Ya ina ta kiran ka ne ka ki daukan waya ne. Yanzu ma fitowa ne na gama shiri na zan tafi da wurin. Mu je mana kai fara so. Mu je zo mu je. Ko dai ba nan ake daurin auren nan ba. Ba Allah ji. To na ga ba kowa ne. To abin da na gani kenan. Lafiya? Daurin aure muka zo. Wani irin patient ne you cannot take any solution. Har su ma 'yan sanda. Kar ka ga. Kai za ka zo ka dinga wa mutane maganar banza maganar wofi. Don't be stupid my friend. You bloody idiot. Kai ne bulo. Ni kake gaya wannan magana? Inan fa gidan surukanka ne bai kamata a ce kana ta korafi kana ta cece kuce da ni. Gidan surukai? Let's exercise patience and see how this game will end now. Lafiya na ganka firgice haka? Ta gudu ta bar gidansu saboda ba ta son a aura mata wanda iyayenta suka zaba. Gashi dai ta nuna maka ba ta da tarbiyya, ka dage sai ka aure ta. Ina fasanta ne, ita ma kuma tana sona. Sannan gudun nan da ta yi saboda ni fa ta yi shi, ya kamata a ce ni ma na bada wani gudunmawan akai. To kai ma gudun za ka yi ka bi ta? Sha. Sannan kuma malaman addinin musulunci sun tabbatar da cewa duk mutumin da isha karan sigari kara ɗaya kawai to ya rage minti ɗaya a rayuwarsa. Zo mu je ki raka ni police station. In kai wannan argungumar. Wallahi duk inda ƴata take sai kin fito min da ita. Ji nake yi kamar in kashe kaina. Ka tattaro min duka Kamun da shi wannan jarabawa nake son ubangiji. Sai na bi ta yadda duk za a yi a fasa auren da wancan sai an yi. To ki tabbata sai na ji wannan tukwanan a kaina da itatuwan nan da ake sa an bi da ƙasa a rufe kin ga na zama gawa kenan ko? In ba zargi na kake ba ya za a yi kace baka ma san inda nake zuwa aiki ba. A social media sun zama karuwan gida kamar yadda kike kokarin mayar da kanki. Walakanci mutane da ba su san mutuncin mutane ba. In ban da rainin hankali ya ma za a ce ba a san inda amarya take ba. Ba na so a sanar mishi. Dole sai ya sani. Shut up my friend. Who are you? Taya mu da addu'a. Wannan maganan banza ne. Me yasa ba za a faɗa min ni in san halin da ake ciki ba? Hanyar Allah ta haɗa mu. Hanyar Allah muke nema.